masu kallo ku buɗe kunnuwanku da kyau, yau mun zo muku da wata maudu'i wanda za ta ƙayatar da ku sosai, saboda mun lura yawancin masu kallon masoya ne 'yan samari ne da 'yan mata. To sai muka zo muku da wani maudu'i, shin a cikin rayuwa ta masoya waye ya fi ba da gudunmawa tsakanin mace ko namiji? To ku saka mana comment ɗinku domin mu ji ra'ayoyinku. Kafin nan kuma za mu tattauna da Malam Yusuf, sai ku biyo mu ku ji me za mu tattauna a cikin wannan maudu'i namu. To Malam Yusuf, ka dai ji abin da maudu'in namu yake magana akai. Kai me naka ra'ayin? To ai ka san shi wannan ba ma wani abin nan bane da sai ka yi ja'in ja ba kai. Tunda shi in aka ce wa ya fi bada gudunmuwa tsakanin masoya, kaga shi dai kowane yana da nashi gudunmuwan da yake badawa sosai, amma ni a gani na mace ta fi bada gudunmuwa. To ni kuma a nawa ra'ayin gaskiya namiji ya fi bada gudunmuwa. To ai kai kana da naka wannan abin da ya same bi kace yawwa ina da nawa dalilai. Yawwa to ni nawa dalilan kaga na farkon aka ce ma mace ita in aka ce ma mace tana yazanci, tana kaddamar da ko in ce tana dawamar da duk wani abin nan ɗinta ne ga rayuwa na aure ko kuma na soyayya. Tunda wannan wanda take soyayyan da shi za ta yi sacrificing din duk wani abu da take da shi. Kaga tana da wasu wannan hidimomi da take yi za ta daina su saboda wannan saurayin da nata da take da shi. Ba ganin wannan maganganun naka duka ya koma mashi namijin ne, saboda shi ne zai ba duk wata hidima ta sa ta aiki. Shi namiji wani hidima yake yi? Namiji wani hidima yake yi? Shi namiji a soyayya, namiji ba wani maganar hidima. Namiji a soyayya fa nan shi in ya tashi kawai na farko zaka tashi ne kawai zaka yi wanka ka tashi kawai ka kama hanya ka tafi taɗi. Ita wannan ko a taɗin ma da zaka je kila ana sanyi ne ana ruwa ne, to kaga kai namiji ne kai dama ka saba jikinka zai ɗauka, amma ita mace fa baka san halin da take ciki ba. Ya ban dakatar da kai ba saboda yanzu maza za ka ga wani na zuwa wajen aiki ko kuma yana da wani waje dai da yake zuwa nasa wata hidima tasa, amma zai bata ya je gidansu wannan yayin da yake kauna. Ka fahimta? Wannan sadaukarwa ne na soyayya. Ka fahimta? Sadaukarwa ya ai saboda ya gani yana so shi yasa yi wannan sadaukarwa ko amma kuma maganan gudunmuwa ko ka yadda ko ka yadda mata sun fi bada gudunmuwa inda aka ce fannin soyayya ne ko wala ma ka kaddara ma soyayya ko bayan aure mata sun fi bada gudunmuwa. Ba zan ce ma ba, amma dai ni maza sun fi bada gudunmuwa. Bayan da safo ma dalilai na cewa maza sun fi bada gudunmuwa. Na farko ku dama ku malamai ko kun jona da aya da hadisi. Na farko kana ji na? Na'am ina jin ka. Yawwa dalili na farko shine namiji zai taso ana ruwa, ana sanyi, ana zafi, ga hanya zai taso daga inda gidan da yake zuwa gidansu wanda yake kauna din suna da tazara mai tsaho. Ka fahimta? Zai taso ana wannan zai zo yawwa ita kuma shine wannan ai ba dalilai bane ba. Ita kuma idan ta tashi sai ta shanya sa kusan minti 30 awa daya yana jira. To ai wannan da ake kira shine ake cewa ana ƙara ma dankon soyayya ne, domin duk macen da zaka tashi ka zo wurin ta dama da ka zo ta kama kafa ta fito to ai ka rena ta. To ai dole su dan ja aji, yasa ake ce musu mata. Ka gane kuma wani lokaci ma ba wai da gangar suke jan ajin nan ba, wani lokaci zaka zo kila ita ke aikin gida, ita ke shara, ita ke wanke-wanke, ita ke ka gane girki. Kafin ka zo ka kira ta wannan abin za ta je ta ƙara yin wanka, ta shirya ta ma kwalliya ta fito, sannan kuma ka yi tunanin dama dole ba za ta daɗe ba. Ai ba za ta fito ma a yaga yadda take aiki a cikin gida ba. Kafin ka zo ka kira ta ce ma ta gama aikin da take, amma da ka zo sai da ta ƙara kusan minti 30 awa daya. To tana shirya, ai ka gane cewa ta fi bada gudunmawa saboda hidimomin kila da take a cikin gida ba haka ma ba gama su ta yi ba, ta bar su ne kawai saboda uzurinka gudunmuwan da ta bada yasa ta fito ta zo ta same ka. To na biyu. To ina jin ka. Yawwa wannan dina dalili na biyu shine namiji mace za ta iya taima flashin guda 100 ko 20. Ka fahimta? Kai namiji kai ne in ma baka da kati a waya kai ne zaka je ka nemo kati, in ma da daddare ne zaka tashi ka je ka nemo kati a waya.
domin kaga ka kira mace yawa domin ka kira ta. ai wannan shine ake ce ma dama yasa aka ce ma namiji saboda ko haƙƙin nimowa ai yana kanka ne. Na gode ma Allah da ka gane na fahimta aka amma maganan wai gudunmawa ita da kila ta ƙi yin bacci ta zona ta damu ta dinga bata lokacinta tana ma flashin na so da tana jira ka kira ta ai wannan gudunmawan da ta bada yafi kai da a ce ka fi ta bada gudunmawan da ba he ka jira ma ta dinga jero ma irin wannan flashin din ka gane cewa tana zo na tana jiran ka ne fa duk abubuwan da take ta bari ta dinga ma flashin din nan to ka gane to shi shige mu ma ya kamata mu dinga duba gudunmawan nan fa suna bada suna kokari fa mata. Na uku bari in baka dalilai uku sai in baka haka anan na uku dalili na uku shine idan lokacin azumi ya zo akwai wani abu da ake ce ma Ramadan basket wato idan saurayi bai ma budurwa wannan abu ba to sai a shiga wani tashin hankali ka fahimta to ai wannan shine ake ce ma ihsani tsakanin masoya to kaga kenan ka fahimci shi kyautatawa ka gane ai tsakanin masoya tunda shi dama an ce kyauta yana ƙara danƙon soyayya haka yake ko to wannan dan kayi in baka yi ba ma karshe wani wanda ya so yana kyautar nan shi za a aura a kyale ka yawa to ai shikenan tunda ka fahimci cewa namiji ya fi bada gudunmawa a rayuwar masoya. Namiji dai ka ce namiji shi dai kawai yana kokarin ya ga cewa ya gyara nashi wasan saboda ya aure ta amma ba maganan gudunmawa ita gudunmawa ka san kila samari nawa ta kyale saboda kai to shi wannan shi ba gudunmawa ta bada ai to shikenan dai wannan din mu ma namu na san dai ba zai taɓa karewa ba a yau amma bari mu ji su ma masu kallon mu na wannan dan su da su ce game da wannan maudu'in yawa masu kallo sai ku aje mana comment saboda mu ji ra'ayoyinku akan wannan maudu'i namu. Idan wannan shine farkon zuwa wannan channel din namu ku danna mana alaman subscribe da alaman kararrawa domin da mun saki video sun mu a sanar da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.